Ga wasu dalilai guda 6 wanda al'ummar jihar Kano suke tunanin su ne dalilin komawan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC. Na ɗaya, mai girma gwamnan jihar Kano ya rasa wasu damammaki da Kanawa za su amfana da shi saboda baya cikin jam'iyyar ta APC da ke mulki a ƙasa. Na biyu, yana ji yana gani aka yi wa Kano sarki guda biyu a lokaci guda saboda gwamnatin Kano ba ta jam'iyyar APC mai mulki. Na uku, an hana gwamnatin Kano gudanar da hawan daushe wanda ake yi na al'ada duk shekara bayan kammala watan azumin Ramadan, wanda hakan yana da nasaba da siyasar jihar. Na hudu, gwamnatin Kano bai isa ya bada umarni akan abin da ya shafi tsaro ba, sai dai abin da mutanen Abuja suka ce saboda baya mulkin jam'iyya mai mulki ta APC. Na biyar, yan adawan da suka yi wa gwamnatin Kano makarkashi har aka yi kira zuwa ga shugaban kasa da akan ya ayyana dokar ta ɓaci state of emergency a jihar Kano. Na shida, matsalar tsaro. Ku duba yadda ake so a mayar da wani bangare na jihar Kano kamar Zamfara. Komawa jam'iyya mai mulkin kasa zai ƙara bashi karfin gwiwan yakar bandi da suke son su kama wani yanki na Kano. Waɗannan dalilan guda 6 su ne wasu daga cikin al'ummar jihar Kano da suke tunanin suna ɗaya daga cikin dalilin da zai sa gwamnan Kano ya koma jam'iyyar APC, ganin cewa shi ma an tafiyar da shi dangane da ya kasance mai ƙarfi akan mulkinsa da kuma gudanar da ayyuka ba tare da an nuna masa wani cikas a sha'anin samar da tsaro a Kano ba. Sai dai duk da wasu ɓangaren suna ganin cewa ya yi wannan ne don kan shi domin ya samu ya zarce a 2027. Amma kuma mafi al'umma da dama sun fi tunanin cewa duk wani abin da gwamnan Kano ya yi shi ne domin ya samarwa da jihar Kano ci gaba ta bangarori da dama. Duba da yadda wasu lamurorin sosai da ake gudanarwa a kasar ba a tabawa da jihar Kano saboda baya jam'iyya mai mulki a sama, amma komawarsa cikin jam'iyyar zai iya kawo jihar Kano ci gaba ta wasu bangarorin da ba a taba tunani ba. Da fatan dai kun ji daɗin wannan faifan bidiyon, kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa STV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.